kasa da rani kan wanda ba kai kamar sa ba kuma sa kai ba ni ba sai ya dan da ya san ki aure abu babbar hujjata ya ce wuci da ni san kai shine darajata mai ke sai ni wa shehu ko da fahimta ta mai shi ba hali na da bai bada ba ni ba sai ya dan da ya daga da bai da habana ya saya mu da mai ka ba da ne ba ni ba sai ya dan da ba ni da wala to shi dan da da sabai wizara ba sai sauka ba da kai non da Allah ba ya ni da bare ni da gaske bai saki sina ba sai dan bai da bare ba zai ki ba da ba ni ba sai ya dan da ba duk wanda ya kai shirya wai kyautawa da shirya ne ba zai ta hanyar shirya ba. Ni ba zai yakin da ba ni da faida. Lakin farama da gaba da nuni ne, ya kai shehu ya yi kaukai koyi ne. In ya ce barka zafi wai wani shiri ne, mai san gausi ba zai ji zancen gausi ba. Ni ba zai yakin da ba ni da faida. Babu canzawa kafirci ne, ya da bakin zoye yan uwa yin kayi ne, in ba ne ba ashe ba za a yi shuka ba. Ni ba zai yaɗin da ba ne ya wada, ya da wada. Sabin yawa ba za ya kawo samu ba, ba shi ke tsire mu ba mai daɗi ba. Da alkhairi ashe ba a kamshari ba, kai na da ta kore shaye-shaye su fara shi ne, ba a saba sai an kaure. Soka kai mai sunan zati babu mai gani sai ya danta ya bude da daskar kare bai ta kowa sai taka wani mai shehu mai da sa ya zama naka shi ne
ya ce sarki a duniya magana ce. Sanusi mai hamale kawai a bakaice. Na ji malamin tari ya yi batu a rubuce. Sai ya hausawa na bada shiru a hausa ce. Sanusi don auduga a yi gargace. Wacce ba a wa magana cikin magana ce. Ta ga sarkin gasan muradi ya yi mauce. Ya yi nisa nisan da ya daren mutunci. Ka gwade da kawai a so ka soyayya ce. Ce da kayi kamar hawa kai kadai wata ce. Ya dole a gaishe mu mai shiru mai zance. Hukunci kan gaskiya a gaishe ya ce. Sauran abu bane shiru da kore zance. Ka zo wanda zancen sa ne ake rozance. Ka sarki da sarakuna suke ta kwatance. Gashi dosi kai ke a shirka da zance. Kamar da kai wa wai ake ce ka kasance. Sai dai tsarin bai da bai da kai shago ke. Rija bai saki tsilosi ya kekece. Sama zage goge idan ka koro zance. Nan masu bija da kai ya sun lalace. Kana masu musun lamarin ka sun bi bauchi. A lafiya ka bayar mai shiru mai zance. Da su ne zancen ka ja da kai halakace. Daga wayar yi ne fana kake a bakaice. Sau ne ya yi gidan wani cikar nasara ce. Shi ya faɗa da kudin kama faɗar gausi ce. Shi ya ga shirin kama shi magana ce. Wai kai ka sarauta a kiri ce a takaice. Nan mata ce babu tafiyar tafiya ce. Hukunci ne in ya ce faɗar gausi ce. Bincike ya ga da kai da shehu ma da kasa ce. Binciken wani matsayi duke a kan iya ce. Na sarki da yin sama mai ta tantance. Na dauda da shehu jinjina ce da ce. Bayan daga nan gausi zan cika a takaice. Har wanda ya ce ka za a nan ta kasance. Har wanda idan har ya so ka so shaida ce. Wasu yayin sauke da son ka soyayya ce. Da shehu in yi bari sarakuna sani ce. Da karamomi wasu zaukari a takaice. Kuma bayan gausi ya ba mutum a takaice. Wata dole da masu da da kai sun zauce. Kada kai ne sarki a duniya magana ce. La'idar ma kai aka ba fadar gausi ce. Sashi musa da bibi a dan jiki sabta ce. Sai alwashi sasaro su dashe dace. Safiya da dare yauci da kai da sarace. Sasarusi ne girkuwan maza da fice. Sasarusi ka buɗe ka ɗaukakar kowa ce. Jin abin a faɗi dole in faɗe shi a zance. Galwa ka ta kai sasarusi dai ajiya ce. Lamarin ka kawai mai faɗo kawai a takaice. Lamarin ka gaban ta gaba cikar mulki ce. Galwa ta yi kyau kwalliya a mai shawa ce. Zuciya ta yi kyau sasan wasa da kyaula ce. Yawa zai motsi shirin ka shi ne zance. Daga ne sanya bugun gaba da motsa dace. Yaban ayaba rayuwar ka tarihi ce. Sasarusi ta gane lau zaman ka aboce. Kayan gane zama sai kilo shi a wadace. Kainuwar wakai ba kawai da shan hanya ce. Haka ne farfar hamuna ta roba sun ce. Karfi da sirrin da ne da yin shago ce. Ilimin da bai yi masu yada ne su makance. Mana ne bai kada bai jinin ka in jace shi. Sasarusi bai bakunce. Sun fashin gaba ta kance. Suna kuma sun barkacin da kai ajiya ce. Ta ci ka shayar ka ciyar cikar sutura ce. Yauce gaba an bai ka haka na sai ta ce. Cikin awalin layi sun dawo da zati. Cikin sai kai tuna kai mazakin sarki. San mako a cikin san kashi ya sa wasu lanti. Sabulun wanke zuciya idan dai lanti. Yan uwa hutu ta zama lahuti. Ga hakikar wata kunta a cikin jabaruti. Shehu kai ne na so ta samuwar waluti. Shehu kai ne kungon wato cikin jamlati. Ga ci zanki ga mafi ka sa masa sauti. Ga ci jallin su ba cikin jallin zati. Ga ci fadi su bai kare cikin sirfati. Izitin ya yi da kai a kai da kowa kanti. Masu harkoki ba da kai su kai harkati. Kamin mamaki su bai da koma minti. Babu shakkar mutum da kwamuna kan titi. Kankara ina ne da mai cikin kudin daji. Ciwon ganin kaunar da ya zama halaki. Ga sinuki a cikin da ya zama da sabati. Ya kamar abadi ya ga daituwar asalati. Shimfiɗin shari'a zan cikin cikin taurati. Bayyanar farko a rere da kallon zati. Koyuwar kai ba lokacin ka ne haukati. Banda gausi ba yi gangare kan jati. Yaban ba su yabo ana da bai wuce miti. Masu neman su sanye da sarri ba sallati. Masu yin dawa sai shi ne cikin wani mati. Masu dogon nasaba da kai su kai mai kati. Shehu kai ne kai bai wani zancen kuti. Malamai yawa cikin gare su ne kasa kwati. Zakirai na su jiri da kai cikin zikirati. Zakirai yau sirri kice cikin hikimati. Tabbatar a wajiya shiga cikin azalati. Ya abin da ya manta ni kai makoyar zati. Kai biki kai goshewa cikin abayati. Ya yi kafila a zama ya yi da wuce bati.
cewa kai ne sirrin da ya yi dukkan yaki. Wanda yin siri da kai ya samu sabati. Haskaka albasa ya ji kallin zaki. Kai da shan annabi kai da kai da ke masa baiti. Sannan abu da Allah ya dinga dauka ya ce. Bayyana gausi ce ta kore da ruwa ce. Samuwar shehu ta zo da dukkanin rama ce. Ambatan ka gare shi ya kore da gilla ce. Na jira gausi na yi bambam da ya ce. Ka zama ruhin kullum anzari na salati. Ka zama ruhin nuri bayyana nura ce. Ka tawarar maiya bayyanar salatin fati. Sahibul faida mai nura da mai nura ce. Ya ki da kowa cikin sharon ko sauti. Ya ji kallon kai shirin cikin azalati. Walwali mai shoki a kyau a baya kuti. Lokacin kai ne cikin kai da biloti. Yau shaye ko sha zaki a doka umar kuti. Shafatan can manya isar da mun zuwa aiki. Bayyanar ka da daular da zikiri da salati. Masu sanganci a cikin kasar da sufanci. Shehu waye sai sai da ya zama kadarati. Wallahi sai ka bari da ke kira kan titi. Wanda ke sai ka yari ya shige jannati. Wanda koyar ke kai ka ya shige lansaci. Zaki ne shi da kira ga sani mai fayyati. Ba ni ke shi kuma ya kira ga aikin sati. A mazaje, al'amarin da can bayan ka ake yi. Zalimi a mazaje, al'amarin da can bayan ka ake yi. Ya ga farko ya wanda yadda digiyar so haka zai mai kashewa mai rayawa wanda shi ke sauya ya yayi wani lawar wata in yi ta take tamkar saukar wani sai mun haka domin an bangani da annabu wanda muke bi galibi a mazaje ya fi kayan sabati kuma da ya kama da kamar da azane mai cikar girman nan wadanda ya fito a sifata mutane kai mai kare kafari wato yawan halittun sai da na saune to a ciki ka hada da sharifai dukan su ne ba za da rike ba galibi a mazaje Kai
sanayya sai da shehi yana bada yanci lafiya shugaba mai kawaici arzikin san kawai lahiyaci wasu ranar da ke sahabai ci ba mu magana shehi kamar ka sama da yemi sai da shehi yana hasarani sai kiran sauka ta yi ya fito a cikin ne manoni sanar sashi ake kai wa kuka na ji hadar ake kuya sauka garkuwa baya ban garkuwa ya yau cikin daji a ba kamar da sani na iya sauka mai yarwa gangan babu mai bari yau bar da kai san bai da zo bi sai ni dauka da mahalawiya ko da yaushe kana kara gomiya in ka zo dole kowa ya gomiya to ashe ma cikin shehu ka buya ce ni ka ji gari wasu yake sauka na gano mai bukatar ya gano ya je gano sai kan baki ni ne na kan tono mai gabakin sa ba wanda zai gano dole sai hakuri shi ya sa shehu ya bashi suna ne wa ya kai shi fata